makaranta ne? ABCD da Abacha da. Ma tambaya yaro. Wai kabilu nawa ne a Ghana? Baba ban sani ba. Yanzu kai kana makaranta ma baka san kabilu nawa ne a Ghana ba? To kabilu biyu ne. Wawa kawai. Kabilu biyu ne a Ghana to in baka sani ba. In malamin bai faɗa ba ni sai in faɗa ma. Kabilar Banu Hanzar ta can haka. Da kuma wannan ta kwankwana wacce suke yawo da akan raƙumi. Ga wata tambaya. To yaro. To wane yaya Aminu? Yo ni ina zan san yaya Aminu kuma yaro. Ina zan san ai da na san wala ban san shi ba. Ma kai wawa ne baba. To shi ne wanda yake zuwa wajen umar da ce in ka fita aiki.